Assalamu alaikum masoya na maza da mata, ni suna na Yusuf Auta Lazio Na Shareef from YNC Company. Na sake kawo muku kaitaccen labari. A wannan shekarar 2023 Umar Shareef ya sake sako muku wani sabuwar waƙar sa mai suna mallakin ki. Ba ma iya wakan kaɗai ba ne, da bidiyon suna kan process don su gan sun fito muku da shirin bidiyon. Ku ci gaba da biyan Umar Shareef a YouTube channel ɗin Umar Shareef da ku yi subscribe kuma ku danna mai kararrawa da zara in yi fara shukuwar bidiyon za ku gani ta YouTube channel. Ni kuma mai baku bayani, kar ku manta ku je kan siye ga YouTube channel ɗina, ku yi sacin Yusuf Auta Lazio da ku yi subscribe kuma ku danna min kararrawa da zarar labarin mu ya shigo za ku ci gaba da jin shi a bakin mu. Umar Shareef mai farin jini ne, bani ganin ka tara ka kiyaye mai nema. Umar Shareef kakkan gajiya da nema. Umar Shareef yana kan bugo muku sababbin waƙoƙin nasa. Akwai waƙoƙin da ke da dama inda ba za iya kirga su ba. Akwai waƙoƙi sai a YouTube channel ɗinsa ya riga ya dropping ɗinsu. Wanda yake buƙatar waƙoƙin Shareef sai ya biyo shafinsa. Ya je YouTube channel ɗin Umar Shareef da kai downloading ɗin waƙar Umar Shareef da bidiyon nasa. Umar Shareef ya ce zai ci gaba da faranta mu. Ba iya wakan da zai yi a wannan shekarar 2023, akwai sabon waka wanda yake kan shiri don ya ganye rubutu da kuma ya zana muku ita kuma ya karanta muku ita. Amma kar ku manta ku danna min subscribe kuma ku yi min liking. Na gode.